Assalamu alaikum. Lanto? Lanto? Shito. Duk wanda ya tsaye miki yau sai ki bar giran ga. A gida lafiya me yake faruwa? Wallahi na gaji da hontaran da kika yi min. Dan haka ki taho ki tattara kayan ki ki ban min gira. Dan na sha bala'i ni na gaji da zama da ki. Koma ko sakon guda ban son ki komai cikin giran ga. Ki tattara kayan ki ki saye da ki. Ba a ruwan ki da abin da yake faruwa. Ni na san abin da kika mu. Yawa. Lantu kina lafiya? Lafiya lau baba. To dama sako ne na turo a kawo muku da ke da mai gidanki. Naira 100,000. 20,000 ki ɗauka. 80,000 kuma ki ba mijinki ya jajari. To baba mun gode. Wallahi na samu jari. Gida me ma kace? Cewa ni ki take kwaso kayanki ki kawo nan ne ga in wanke miki.